babu ni ba. Kowa ya taso rawa ba aibuce ba. Alika nera dala ba ɗan kaɗan ba. Dangi na ango lallai ba ku san siya ba. Dangin amarya ba a fi ko a arziki ba. Kafin ya ɗau amarya mijinki ya yi zariya. Waya yake amarya, kira yake amarya, bacci yake amarya, tafiya yake amarya, aiki yake amarya, a gida yake amarya, ta ina kake amarya. Yana ta murmushi ango ya samu amarya. Kowa ya shaƙe murya da ya ci dambu. Dangi da 'yan uwa duka sun ɗaura kambu. Kafin ya ɗau amarya mijinki ya yi zariya. Waya yake amarya, kira yake amarya, bacci yake amarya, tafiya yake amarya. Jalla wahidi ya Allah kawo da mai yara. Rabbi wahidi ya Allah kawo da mai yara. Dan iri ne, ai kala kala ne. Tuma Umaru ta so Umar kowa yana yaba ma. Tuma Umaru ta so Umar kowa yana yaba ma. Ango da Fatima, ango da Fatima. Kiyayya ruwan guba, kiyayya ruwan guba, soyayya ruwan zuma ce, in ka sha ka ba masoyi. Prince Production. Haka ne ta zamo amarya ba dan ta yi ɗaukaka ba. Ta zamo amarya ba domin ta fi kyau ba. Ta zamo amarya ba domin ita ce ba. Sai dan mijinta na santa ashe kauna ce ta. Baby yau ko gobe baby ya zamo angonki. Da amarya ta zama taka baby kar ka yi mata wayo. Baby yau ko gobe baby ya zamo angonki. Da amarya ta zama taka baby kar ka yi mata wayo. Ito kin ji amarya sai ki buɗe kunnanki. Auren soyayya ne ke kika zaɓa bokinki. Kin yarda kin amince har ya biya sadakinki. Menene abun kuka yau ranar murna ce. Baby yau ko gobe baby ya zamo angonki. Da amarya ta zama taka baby kar ka yi. Aladanse tanadin ma'aji sira. Auren nan an daura, alan kau da lalura, alan janya asara, kudan sanya dabara. Misali ne da mu da ku yanzu a daura, soyayya ce ta
shi sai mai musu sa